Ina kira gare ki ‘yar uwa, ki sani cewa mafi ƙanƙantar abin da mace musulma za ta yi a wannan zamanin don kare kanta da addininta da mutuncinta shi ne ta rufe jikinta yadda ba za ta zama fitina ba ga al'umma. Kada ki raina ɗan ƙaramin laifin da za ki aikata wa Ubangijinki, kina ɗaukar shi ba komai ba, nan ko yana ta taruwa a gurin Allah har ya zamto kuskure a rayuwarki. Bayyanar da adonki ko kuma kwalliyarki ga duniya hakan babban laifi ne a gare ki, sai iya ga muharraminki ko kuma mijinki. Saɓanin hakan kuwa yakan iya jawo fushin Allah subhanahu wa ta'ala a kanki, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya miki daraja, ya miki kima, shi yasa ya umarce ki da ki kamulance kanki ta hanyar ɓoye adonki sai ga wanda ya kasance muharraminki kaɗai. Ina miki nasiha da ki siffantu da siffa ta mata masu aji da tsoron Allah ta hanyar kiyaye kanki daga bayyanar da tsiraicinki.